Hello jama'a, barkanku da warhaka. Sunana Munirat Abdulsalam. Yau ina son dan baku takaitaccen labari ne game da rayuwana. Bayan na gama baku labarin, duk wanda ya ga dama yana iya judging dina, yana iya ci gaba da zagi na akan dalilin da yasa na ce na bar musulunci. Okay. Na farko, ni ba a musulunci aka haife ni ba. Ina yar yarinya lokacin bazan manta ba, inda na fara son musulunci ana zuwa idi kusa da gidanmu. Mutanen da suke zuwa idi a kowane lokaci, akwai rijiya a kusa da gidan babana. Ina zuwa rika cika bokitin ruwa daga cikin rijiyar din, ina jan bokitin ruwa. Zan yi ta ja har sai kowa ya gama alwala, su je su yi idin su fito. Ba ni da kawaye sai musulmai a makaranta. Mahaifiyata an haife ta a cikin musulunci. So ina son tarbiyya, irin tarbiyyar da musulunci yake bayarwa. Ina son irin rayuwa, ina son yadda musulunci yake koyar da yadda irin how conservative Muslims are, and their lifestyle and their ideas and their ideologies, da komai. I just came to fall in love with it. So shi mahaifina baya son musulunci, gaskiyar magana kenan. Ni kuma ina son musulunci. Akan hakan yasa na tashi na bar gidan shi, na koma wurin ƴan uwan mamana. Ƴan uwan mahaifiyata musulmai ne dukansu, ba Krista a cikin su. Da na koma wurin ƴan uwan mamana, suka ce mu akan cewa bazan shiga musuluncin nan ba, bazan yi sallah ba, saboda su sun san halin babana, yana iya zuwa ya zo ya tada musu hankali. A'a, sai da izinin ubana kafin nan zan iya shiga musulunci, sai da waye. Suna ta maganganun nan, kowa yana ta kan surutu. Na tashi na tafi son garin su mamana. Bayan da na tafi son, na je na same su a wurin, na gaya musu, na ce ni fa wannan addinin musulunci sai na yi shi. Suna zaune, wannan ya kawo hadisi, wannan ya kawo hadisi, dalilin da zai sa ba zan shiga musulunci ba, duk ni ban saurare su ba. Suna cikin mayin abubuwan su. Na tashi ranar Juma'a da kaya na kama hanya na tafi masallaci. Na je, ina zuwa masallaci, na ce akan cewa in liman ya gama sallah a gaya mishi akan cewa ni na zo karɓar musulunci. Ban wuce shekara 15 ba. Na tafi gidan liman, na je na karɓi musulunci. Aka samu suna Munira. Bayan da aka samu wannan sunan din, da na fita daga cikin wurin din, aka bani zannuwa guda 2, sannan aka bani alkur'ani. Ina komawa gida, ban yi komai ba, na je na samu su kawunai na gaya musu, na ce musu akan cewa gashi nan ni fa na anshi musulunci. Suka ce to yanzu ba yadda suka iya yi, tunda na riga da na ansa, amma in na anshi musulunci da sharadin zan koyi duka dokokin da yake cikin musulunci. Na ce na yadda, na karba, kuma zan ansa, kuma na anshi duka sharuɗan din, kuma zan bi su, kuma zan yi su. Daga nan yace to zaki fara daga koyon yadda zaki sallah, zaki koyi yadda zaki sallah, zaki koyi kulhuwa, zaki koyi nasi, zaki koyi falaki. Na baki kwana 3. Muka fara daga nan, yana kan koya mun, ana koya mun, ana kai ni akan hanya, sai Allah ya mai rasuwa, shi dan uwan mamanin da nake zama da shi. Sai na dawo Kaduna. Da na dawo Kaduna da zama wurin kanin shi a Kaduna, su kuma abinda suka fi so boko ne, mutum ya yi boko ko ka sami miji kai aure. A Yola ma wanda na fara fitarwa na ce zan aura, har mun yi magana aure, an gama magana da komai budan bakin shi sai ya ce ma akan cewa ai mahaifina shi Krista ne, saboda haka akwai tendency akan cewa zan iya in haifi ɗa gobe ya zo ya zama shi ba musulmi bane. So wannan abin da ya faɗan din, ya ce dalilin da ya sa kenan shi ba zai sai ya bari ya aure ni ba, saboda gobe ina iya haifan mai ɗa wanda ba musulmi bane. Wannan abin ya min ciwo sosai. So ko da na da Kaduna, maganan din kenan guda ɗaya, bai wuce maganan kullum akan cewa
zan zo in an riga da nace to wannan abun yana cikin musulunci ne ko mutane ne suke faɗan shi. Na duba naga ba a cikin musulunci wannan abun yake ba, camfi ne, mutane sun camfa ne, suna amfani da shi, suna faɗan shi a koda yaushe, ba musulunci bane. Sai naga dalilin din kawai saboda iyayena ne da inda na fito, orientation ina ne, background ina ne, ni yar talaka ne, ni ba yar kowa bane, duka shine a karshen shine kawai abin din. Na ci gaba da yin musulunci na, ba ni da dai wanda ya koyar da ni baki ko fari ko allo ko wani abu, don na fara zama at a very early age ni kadai, ina aiki, ina karatu, ina waye ban sai na sa hankali akan addini ba. So the next thing abin da ya faru, na sinci kaina as an atheist. Atheist yana nufin wanda bai san Allah ba, humanist muke cewa. So a wannan lokacin din I thought wannan shine zai bada kwanciyar hankali a rayuwa. Sanda Allah karan kanshi ya ganar da ni akan cewa wannan ba shine abin da yake, ba shine abin da zai bani kwanciyar hankali ba shine abin da zai sa ni akan hanya ba shine abin da zai sa ni in zama mutum ba. Na kara komawa ina kuka a masallaci, mutane da yawa har an fito an faɗa a gidan television aka ce akan cewa ina kuka a masallaci saboda datti a salafi ya sani nayi kaza ba haka bane. Ina kuka saboda soyayyen da ubangijin Allah yake mu. Na tashi ni bani da sha'awan in je in yi karuwanci ko in iskanci ko in yi waye ni dai burina in samu rufin asiri, rufa kaina asiri, in taimaki yan uwana, shine kawai burina a rayuwa. Bana so in je in kwana da wani namiji, bana so in yi karya, bana so in yi rayuwar da ba shine nawa ba, duk ba nawa bane, duka wannan ba hali na bane. Bana son munafici, bana munafitan kowa. So ina zaune a cikin hakan nan, Allah ya zo ya fidda ni, na shiga cikin musulunci. Central Mosque na Abuja sun yi kokari, sun ce ma akan cewa rika zuwa kowane ran Lahadi ina karban lessons. Amma kafin ran Lahadin ya iso me ya faru, an fara tura min death threat kuma, an fara faɗa kan cewa musulunci din karya nake yi, musulunci na karya nake yi. Duk da haka ban biye wa mutane ba, zan yi duka abin da zan yi a social media, zan koma, zan je, zan yi sallah na, zan yi duka ibada na, duka abin da ya kamata zan yi. Ina kan fitar da hotuna a social media, but still bai derailing dina daga yin abubuwan da ya kamata in yi ba. I'm under contract da Mental Entertainment. Contract din na shekara 1 ne. Bayan da na shiga musulunci, abu na farko mutanen da suke zuwa wuri na manyan mutane ne, manya ba zan kira sunansu ba, amma ba wanda yake fitowa da maganar zan aure ki, sai dai ki zo ki same ni a gari kaza, ko kuma ki zo ki same ni a wuri kaza, in kwana da ke in baki kuɗi kaza. Kullum maganar su kenan, in kwana da ke in baki kuɗi kaza, in kwana da ke in baki kuɗi kaza, in kwana da ke in baki kuɗi kaza. Kun ga na yi bidiyon nan ban yi shi akan YouTube ba, saboda ni zan faɗa gaskiya ne tsakani da Allah. Babu musulmin da ya fito ya ce akan cewa yana so ya aure ni, sannan ya tafi gidanmu ya je ya kalla ni ban amince akan cewa ni zan aure shi ba. Babu. Yawancin ku sai da su duka zuwa social media suna magana, amma babu, kuma ba wanda ya san asali na, kuma ba wanda ya san struggle din da nayi a rayuwa a dalilin musuluncin nan. Mahaifina ya ce min akan cewa kar in zauna, ya ce min akan cewa kar in shiga gidan shi, ya ce min akan cewa da ni da shi har abada ba hanya tsakanin ni da shi, saboda na ce akan cewa ni ba zan yi ni ba krista bane, ni musulma ce. Akan musulunci ba irin kalubalin da ban gani ba a rayuwar nan fa, ba irin abin da ban gani ba. Sannan sai a wayi gari yau, ina so ku gane wani abu, kullum ina magana ana akan mental health. Ban taɓa ɓoye muku struggles ina ba da PTSD, that's post traumatic stress disorder. Yana da kyau ku manyan ɗin ku sa ido akan wannan maganar ɗin.
ku fahimtar da mutane su fahimci maganar mental health na mutane. Each time aka yi zagi a kaina a social media, personally yana affecting na because trigger ne na PTSD da nake da shi. Is a trigger, so sai yawancin mutane suke advising dina akan cewa dan Allah dan Annabi in daina responding a social media completely, kar in yi magana, ko me za a ga mun kar in yi magana. Daga baya sai followers dina suka fara ce ina da girman kai, ina da girman kai, bana kula mutane, kaza in nazo kuma ba maganan dadi, sai bakar magana, ba abinda suke faɗa sai dai sai zagi, sai tsinuwa, kullum abun su tsinuwa, ke yar wuta ce, ke waye ne, ke kaza, kullum maganan din kenan. Ke yar wuta ce, ni kuma ni na san da cewa ni ba yar wutan nan bane. Ni na san da cewa ni yar aljanna ce, amma an kafurtar da ni har ya kai level din da an sa ni naje har san da na nuna duniya gabaki daya. Sannan banda haka suka kira shi wai publicity, wai na yi don publicity ne. Zaka publicity da addini ne, ko kuma ana publicity da Allah, ko kuma Allah baya cin uban mutum in yi mai ba daidai ba. Ni san da Allah ya nuna min kanshi, wallahi azim ina aman jini a baki na hakan nan. Me tanzi ne yake faɗa cikin mota, yana ce kice ashhadu an la ilaha illallah, ki faɗa, ina ce ba zan faɗa, ban yarda da shi ba. Inda yana faɗa ina ce akan cewa sanda na faɗa ashhadu an la ilaha illallah tukuna wannan ya daina fitawa, tukuna video na ce akan cewa zan tafi Central Mosque. Why musulman ba, wane ba wanda ya jani a jiki, kowa kawai wannan kafura ce, wannan kaza ce, wannan kaza ne. Condemnation. Magana Rahama Sadau ya zo suna kan, as an entertainer ban kai ta followers ba, ban kai ta jama'a ba, but na san abin da nake gani a social media. Zan yi posting hoton tafi in bari, ban shiga ba kusan kwana biyu. Kowa zai iya zo aje comment din shi. To in za a biya wa nawafa, mutane nawa ne suke faɗan duka abin da suka ga dama. So sai ina ga kaman ba laifin ta bane. Wannan abun din ya faru kuma ya riga da ya faru, sai na ce akan cewa na daura damara na zan je Rahama Sadau, zan faɗa akan Rahama Sadau. Sai ita kuma sai ta yi video a BBC sai take faɗa akan cewa ita uwarta an haife ta a cikin musulunci, ubanta ita musulma ce gaba da baya, danginta gabaki daya musulmai ne, babu krista a cikin danginta. Saboda haka bata ga abin da zai sa ta ce akan cewa za ta faɗa da mafi annabi, ko kuma ta bar wani ya zagi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Sai na comment a karkashin wannan bidiyon din, sai na ce akan cewa no wanda in aka musu magana ba su ansawa, ba su reply na mutane in aka musu magana. Saboda kenan mu ba a cikin musuluncin aka haife mu ba. Sai budan bakin wani sai ya ce akan cewa ku shigar rana arnan banza, gobe ma za ku kara komawa. Sai na duba wannan maganar din, tuntuni haka ake ta gaya mu, shigar rana. Ku shiga daga baya ne. Na tambaye wani shine yake ga mace kaman champi ne, an camfa akan cewa duk wanda ya shiga musulunci daga baya in ya kara dawa kamar irin shi ba komai bane. And like I said, ni ina da PTSD. Abu kadan ne yake triggering din shi ya tashi, kuma in ya tashi it can be comments on social media, it can be anything. So yana sa anxiety level ina yayi sama. Shi yasa most of the time I mind my business. Bana shigan cikin comment section na wasu, bana magana. Rayuwa na ni bana son hayaniya, bana son tashin hankali, bana son abin da zai bata min rai. Na je Lagos aiki ne, hotunan da kuka gani a Bar Beach dukkan aiki na je yi. Ina aiki na kuma a tsakiya a cikin a wurin location muna waya da mamanmu a tambaye ta daga Yola za ta faɗa muku. Ina sallah na 5, kuma ina shooting na film, kuma ina yi muku na YouTube. Kuma gashi nan ni nake ansarin WhatsApp na business line ina, ba wani bane. Stress ya min yawa.
aiki ya min yawa. Ina fama da managing da company din, ina fama da YouTube, ina fama da waye ina fama da wannan, ina fama da wancan. Na tafi Lagos ina ta aiki sati na 2 ban samu bacci mai kyau da ya wuce awa 2 ba. Shiga Facebook da zan yi sai na kallon mace yar uwata ba ma namiji ba tana tura min death threat. Tana faɗa kan cewa za ta kashe ni. Ita kan gara ma in bar doron kasan doron duniyar nan ya fi mata. Saboda ni ba musulma bace. Ni ba musulma ba. Ni faɗa da babana akan musulunci kuce ni ba musulma ba. In fito in nuna duniya in tafi Central Mosque na Abuja in je in karbi a idon duniya gaba ki daya. Kun san kunyan da na ji, amma ku ya ku bude baki ku ce ni ba musulma ba. Akwai wanda yake da aljanna ne a cikin ku, ko akwai wanda yake da wuta a cikin ku? Aka ce akan cewa ina fitowa in kuka, ni I'm not fake, dukan ku anan kuna yin kuka. Sai dai na ku kiran kuna boya ne kamar da zan iya fito in muku rawa yadda na ga dama da guntun wanda haka zan fito in yi kuka abu ya dame ni. Saboda ba ni da kowa sai Allah, kuma kuna kokarin raba ni da Allah a koda yaushe. Ba dole bane yin aiki a social media din, amma akwai uban da yake ce da ni ne aikin yana paying bills dina. Akwai wanda yake paying bills dina a cikin ku. Akwai wanda yake kira na ko daidai dana ya kike ki cituwa, ya kike ki sha, ya kike ki haka ba kya zina. Ku kun san da cewa, kun san yawan matan da suke zina, kun san da cewa ba na zina. Duka abin da nake a social media nan ba rayuwa na bane in private. Do you know that I am calm, ba na son magana da yawa? You don't even know who I am, kuma ba ku san struggles in da na facing ba a rayuwa. But I don't know what to say. Jiya matan da ta yi triggering level na anxiety na ban san ko ta shi ne triggering ko me ne ko me ya faru ba. Kawai shine na rubuta wannan abin din. In musulunci din in da kisa to ku riga da kun kashe ni psychologically. Kuna bringing ina psychologically down. Gar kan fito in ce na fita muku daga addini din. In na faɗa haka din kilan za ku kyale ni. Kilan kowa zai daina ce mu zai daina kira na kafira. In kai ne ake kiran ka kafiri kowane rana zaka ji daɗi? In kai ne ake kiran ka arne kowane rana zaka ji daɗi? Me ka maganan arne kafiri waye me ka duka wannan magana? Me yasa? Na saka kananan kaya? Na saka kananan kaya ka sayi hijabi ka bani ban saka ba? Ka aure ni ka aje ni a gidanka a matsayin matarka ban zauna ba? Ka saya min ka mun sutura ban saka ba? Ba wanda ya min wannan a cikin ku dukan ku. Amma tun jiyan nan ba a bari ni na yi bacci ba sai call akan call kowa yana so ya ji kowa shi abin da ya dame shi kawai ya ji abin da yake faruwa a rayuwar mutum saboda ya yi surutu akai ko ya yi magana akai ko ya faɗi duka abin da ya ga dama akai. In ayi magana ku ce publicity, chasing publicity. In zai chasing publicity ai zan je in ci wani ne, in na ci wani in samu kuɗi ko ba haka suke yi ba. In na samu kuɗi zo na saka manyan kaya ina muku karya a social media, ni yar gidan ni ina shigan private jet, ni ina kaza, but I'm living my true life ko a social media din. Saboda ba zan iya boye abu ni ba munafika bace. Fitan da nace nayi a musulunci ku yi haƙuri waɗanda abin ya dame su. Ni musulma ce kuma zan mutu musulma, kuma duk wanda ya kira ni kafiri yana kanshi. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah har abada. Na yi wannan bidiyon ne don yi warning waɗanda suke kira na kafira. Ba ku isa ku kafirtar da ni ba. Musulunci a jini na yake. Musulunci shine ni. Ko me zan yi ba zan taɓa manta da musulunci ba. Kuma duk wanda ya kira ni porn star, ku san da cewa ana makin na comment din ku saboda za ku faɗa inda na yi porn din. Duk kamfanin porn kuma da ya ɗauki hoto na ya saka a jikin videos da nake a YouTube. An riga ya yi sauran videos din aiki nake yi. Wallahi porn kamfanin din za su biya. Saboda suke yi ba. I'm not a porn star. Ba da
cikin duri wani yana ci na, in akwai ya fitar da shi don mai cin gusun uwarku ko masu faɗan hakan din. An ga muku akan cewa neman suna nake yi, ba neman suna nake yi ba. Ina aiki ne ana a social media. In ku rike fem din ku, fem din buro uba, fem din duru uwa. An ga muku da daɗi ne ma mutum yana tafiya akan hanya, mutane suna kallon shi, suna wayyo Allah inna lillahi wa inna ilaihi wayyo na ga wani kaza. Zama celebrity da har za ku na kamar wai ina cloud chasing. Fuck your cloud chasing. Ku cloud chasing din ku ne cloud ni a sama na san cloud yake zama. Cloud yana kan iska ne, cloud din buro uba. Za ku ne fito ne magana ku ce cloud chasing. Na daina magana akan siyasa. Na fito na fara YouTube din na fa da intention na girl child education ne. Na fito na fara YouTube din na da intention na a daina shaye-shaye ne. Na fito na fara YouTube din na da intention na wayar da idon mutane ne. Kuka sani dole na mai da abun din kamar magana aure, magana ma'aurata. A hankali tambayoyinku, me yasa messages 10,000 kuna gode mun? Me yasa bazan kira ku munafukai ba? Messages 10,000 a rana ina sayar da product ina 100,000 zuwa sama. Me yasa duka haka yake faruwa? Wannan ba munafurci ba, kuna so na a bayan ido na, kuna so na ma idon duniya. Ni kazama ce, ni munafuka ce, ni annoba ce, ni wannan ne, ni wancan ce. Duka ya rage naku. Ni abinda nake so ku sani, yawancin ku anan kun haifu. Ba ku san yaushe za ku mutu ba, ba ku san yaushe yaran ku za su girma ba, ba ku san wani irin tarbiya za su samu a rayuwa ba. Kuma su fata ku jima a duniya. Saboda ran da aka ce mutum bai da uwa bai da uba, ba irin bakin wulakancin da ba zai gani ba, kuma ba irin tashin hankali na rayuwa da mutum ba zai gani ba. Amma na saya na ce ni fa akwai abubuwan da ba zan yi ba. So ya rage naku. Kun ce in yi magana, abinda zan iya faɗa kenan, inda nake, that's where I'm at. Ba zan iya ba. If this continue, ina son musulunci, na ɗauki online course lokacin COVID-19. Ina kokari. But if my best is not good enough to be a Muslim, if my best is not good enough to be a Muslim, sai a bari. Because ba musulunci bane problem din, ku ne masalan din. Kuma ba zan zauna ku tayar min da PTSD na ba, kuma ba za ku hana ni cin abinci ba, ba za ku kashe ni ba ku yan social media. The only thing is wallahi ku daina discrimination din nan da kuke yi, kuna juya shi zuwa sunan addini, saboda ba addini bane. Discrimination ne, silent discrimination ne. Ba kwa son mutum ne, ba kwa son shi. Ku fito ku ce ba kwa son din, sai ku daure a garkashin addini, ku fake da addini a koda yaushe. Kuma addinin nan ba haka yace ayi ba. In akwai karuwa akan titi yau ina son nuna mata musulunci, ta ya zan yi koyar da ita? Zan je fara ce mata akan cewa ita yar wuta ne? Zan fara zuwa abinda malamai suka gaya muku kenan? Addinin Allah ne. Addinin Allah ne, kuma kowa yana da right yayi addinin din. Me yasa ni za ku hana ni right in yi addinin din? Me yasa za ku ta kafurtar da ni? Abun ya isa haka, mun iso final bus stop yanzu kam. Da ni da ku in particular, mun iso final bus stop. Kullum wannan stress da kuke kuna so ku kashe ni din nan. I am open, I am everywhere. Ku neme ni, za ku same ni, ba komai, ku kashe ni ku huta. In na bar duniyan nan, in shi zai sa wani ya je ya bacci ya ji daɗi da matan shi, to shikenan. Falillahi hamdu. Alhamdulillahi. In zamana a duniyan nan, rayuwa na a cikin duniyan nan a doron kasa shine yake ba mu wani tashin hankali, yana so ya gana mutu, to ya fito. Ni ina so yadda kuke fito kuna faɗa a fili din nan, ku ci gaba da fitowa kuna faɗa a fili, so da ran da na mutu, kun da kuke faɗan din, ran da wani ya kashe ni, at least kuma kuna da rabon ku a ciki. Ba wani abu bane. All the same, ba kamar da na faɗa, ba wanda ya san tarihi na, ba wanda ya san abubuwan da na gani a rayuwana, ba wanda ya san ko ni wace ce, ba wanda ya san irin struggles din da nayi a rayuwa. So in kun ga dama
don gusun ubar ku masu zagin din, don kutuma babban bumbura uba ku masu zagin din, ku ci gaba da kira na kafira. Tubar rana ko ba haka kuke cewa ba? Tubar rana tunda ba uban wani bane yake da wuta ko yake da aljanna, ku ci gaba da kira na tubar rana. Za ku shiga aljanna saboda ku ba kwalefi, ku yan matan din yan durun kwa saboda you're so cheap. Kun sai ku shigo comment na mutum ku lenti comment na addini saboda wani namiji ya noticing ɗinku ya samu ya je a ci ku a hotel ɗin durun kwa. Ku lenti comment, very lenti one, sai a ce wannan tana son Allah, wannan ita musulman kirki ce, wannan kaza wannan waye wannan me duka. I'm not here for the recognition. Ina neman kuɗi na ne. Ba abin da ya dame ni. Kuma Allah nan Allah guda ɗaya ne. Kuma ina son annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda ya kafirta ni ya rage nashi. Kuma ku waɗanda kuke maimakon ku ga laifin waɗanda suke comment in kun da kuna ganin laifi na damu kuɗin mamakiya ne kuma munafikai ne kuma azzalumai ne. Yawancin kuma na kore ku na yi blocking ɗinku a WhatsApp ɗina da daɗewa. Shi yasa kuke dawowa na kuke zuwa ku ta zagi na. To ku ci gaba da zagi na. Abinda na ga daman yi kuma yanzu na fara. Kafirta ni kuma ba za ku kafirta ni ba ɗan durun uwa. Munafikan banza kan aljanna din ba yi shi don ku kaɗai ba. Daɗi na da Allah shi baya kallon mutum guda ɗaya, baya kallon dukiyanka, baya kallon iya adadin tsanan da kake ma wani, baya kallon iya adadin duka abubuwan da kake yi. Shi Allah ya tashi yin abunsa ba ruwan shi da duka wannan, yana bi ma zuciyar mutum ne. Kuma zuciyar ku yadda yake nan bakin nan haka zai ci gaba da zama baki ya zama baki in a kaina ne har ku da kanku sai kun kashe kanku kafin na ku kashe ni. Na bar ku lafiya sai an jima. Yanzu diga nan blog ga da ku juya story din ku twisting din shi ku ce akan cewa na faɗa ba abinda ma ban faɗa ba. On wanda ma suke so na gefe wanda suke son surutu kuma ku je ku twisting ku duka surutun da ka ga dama. Bazan kare magana akan abin da ya faru jiya ba. Kuma kar wani ya kara kira na arniya because yana triggering dina. Ba wanda yake bani help religious wise a cikin ku babu. Wani lengthy messages da kuke rubuta a text message ba na karantawa. Kuma in ka zo wasa business line dina in ba messages na business ba na yi. So sauran ni ya rage na kowa ya je faɗa duka abin da ya ga dama, duka abin da kuka ga daman faɗa ku faɗa, ya rage na ku can ga su gada. Ni ba abin da ya dame ni.